Assalamu alaikum. The content creators wanda suke tambaya ta game da monetization. Mutane da dama za su turo min DM. Hello Big Six. Da Allah gashi nan Facebook dina ina da 5,000 followers, ina da 10,000 followers, ina da 100,000 followers. Amma har yanzu an ƙi monetizing dina. To, abu na farko da nake so ka gane a matsayinka na content creator, dole ne sai ka ringa kula da page ɗinka ko kuma profile ɗinka on a daily basis. Me nake nufi da kula da profile ɗinka on a daily basis shine, na farko lafiyar profile ɗinka, it matters a lot. Na biyu, me kake postawa? Ka gane? Me kake postawa kuma a wane lokaci kake postawa? Za ta iya yiwuwa yes kana da followers, ka yi meet up na criteria ake cewa ko menene, duk da dai turanci ba wani ratsa ne ba. Ka yi meet up amma kuma still kana under preview. To dalilin abin da yasa za ka ga haka shine maybe ka yi violation ko kuma ka yi using sound ko kuma ka ɗauko bidiyon wani wanda ya posta ya je ya yi claiming copyright. Ko irin videos haka wanda mutum zai yi a TikTok. Ka yi video maybe a TikTok, ka yi using sound, sai ka ɗauko bidiyon still ka kashi Facebook ka ce bara ka ɗora kan Reels ɗinka. Ko daga lokacin da ka ɗora shi a Reels ɗinka ka sani cewa wannan sound ɗin fa sai fa an yi claiming copyright a kai. So wasu duk ba za su gane cewar wannan duk matsala ce ga profile ba, ga lafiyar profile ɗinka ba. Sai ka zo kana ta aiki kaga bidiyon ɗage normal yana tafiya viral ko kuma ana kallon kayanka, amma kuma me an ƙi monetizing na account ɗinka. So wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake hana account ai monetizing nashi. So abu na gaba shine kamar ɗora bidiyo wanda kamar aka fallatsa jini ko kuma aka yi abu ne na violence, shi ma yana ɗaya daga cikin abin da zai sa account ya tsaya. Sannan abubuwa da dama dai gaskiya bayanansu duk ba zai yiwu ba, da duk wani wanda yake da matsala na profile nashi ko kuma page nashi zai iya bibiya ta ya min magana. Idan a kusa da ni yake zan iya bashi location ɗina inda zai zo ya same ni a gyara masa. In kana da matsala ka aje mana shi a comment section, za mu duba mu gani in za mu iya taimakon ka daga nan, za mu gaya ma abubuwan da za ka yi. Insha Allah. Wasu suna ta cewa ai kawai so suke kawai ai monetizing din su waye. To ba wai yin monetizing din ba, idan aka yi monetizing naka fa kamar a lokacin ne aka ce ka fara aiki. Saboda me, daga lokacin da aka yi monetizing naka ka saki jikinka, wallahi ba abin da zaka samu. Dole sai ka yi aiki sannan zaka samu kuɗi a Facebook. Dole ne sai ka yi aiki. Idan aka yi monetizing naka, ni shawara da zan baka, idan da kana yin aiki 5 a sati misali, to ka koma yin guda 20, yanda dalar ka za ta ringa sauka da nauyi. Yawwa, ba wai kai posting din video guda ɗaya ga ya tafi 1 mila ko kuma 2 mila ka ringa tunanin cewa in ka je ka duba wallet ɗinka za ka ga kuɗi da yawa ba. No, it depends on how you drop on a daily basis. Shine zai tara ma dala. So shawara ita ce, daga zarar da aka yi monetizing naka, to ka sani fa daga lokacin ne za ka ƙara ɗaura ɗamara yin aiki. Ka san cewa yanzu fa business nake yi. Kamar kai ne ka buɗe shago, kana da kaya a ciki kana siyarwa, to sai kayan nan sai suka ƙare baka kawo wasu ba, to ta yaya zaka samu kuɗi? Ai ba ka samu kuɗi ba. Amma daga lokacin da kaga kayan ka ya kusan ƙarewa, ka kawo kaya ka cika shago, malam alaji kai ma ba sai an gaya ma me zaka samu ba, kawai sai dai kaga profit kawai yana shiga. So wannan shine shawarar da zan ba mutane. Kuma kada ku manta, idan kuna son update game da profile monetization ko page monetization, kai following ɗina back to back, zan ringa kawo muku update. Duk wani matsala ko kuma wani ci gaba da aka samu a Facebook, insha Allah zan ringa dropping din shi on a daily basis. Mun gode, ku mana sharing din wannan bidiyon domin ya je ga ƴan uwanmu content creators.